rahmatullahi ta'ala barakatu kamar da aka gamu a wannan wuri kusa ana iya takumara gidan kowa na duk wani mai koke akan ɗan adamtaka to yana da dama ya taho wannan bagire kuma kusan abin da ke faruwa da mu a Najeriya ba koyayye na ba sannan ne na shekaru 6 da suka wuce da watanni akwai kisan kiyashi da gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin shugabancin Buhari ta aiwatarsuwa ga jagoranmu da kuma almajirai na sama ga 1,000 a Zaria ta inda yanzan kamar yunkuri na son kayi na ganin bayan harka da dukkanin alamominta wannan sanannen abu na cewa kamar sun yi kokari tare da haɗin kai da turawan yammacin duniya na a gaba ga gwagwarmayar tabbatar da addini a wannan nahiya musamman ma shugaban Sheikh Ibrahim Yakub Al-Zakzaki inda suka same shi a gida suka kuma yi kisa na mai kan kuwa da wabi wanda ya zama tocin Allah tabaraka wa ta'ala ya iya rayar da malam tare da harsasai masu rai a cikin jiki ne da shi da mai ɗaki na yi malama zina Allah ya ƙara mata lafiya da sauran ma kuma dai almajirai ne da wasu waɗanda ya zama to sun cira amma an iya kashe kowa a gida to kuma duk da haka nan suka ɗauka suka kai kotu kuma cikin iko Allah bayan tsawon tsarewar da sun kai mun kai su kotu a daidai cikin wannan lokaci kuma saboda irin ƙasar da muke ƙasa ta wadda ya zan kace ƙasar da dabbobi suke rayuwa ba a mutunta doka mun kai su kotu doka ta ba da dama ta kotu na a saki malam a biya shi diya amma maimakon ma saki ne a biya shi diya sai suka ɗauka suka kai shi wata sabuwar kotu tare da caje-cajen ƙarya cazuzzuka na ƙarya saboda su ci gaba da riƙe shi kuma cikin iko Allah kotu ta su ta da suka sake kai shi da waɗannan charges ɗin kuma Allah ya sake wanke shi kuma ma cikin hanyar shari'a ɗin aka samu kotu ta ba da dama waɗannan bullet ɗin da ke ga jiki ne waɗanda suke haddasar da gubar darma ta harsashi da jiki ne aka ba da dama na ya zai neman lafiya kuma ya ce neman lafiya suka yi kutun gwila har India suka je suka ɓata abin sun ka kuma dawo da shi kuma yanzu bayan Allah ya iko ne kotu ta yi mai discharge and appointed wato an wanke shi fas da shi da mai ɗaki ne ga laihin da sun ka sa mai na ƙarya kuma yanzu sai ga shi gwamnatin tarayya kuma ta amshe fasfo ɗinai na hita waje domin neman lafiya don an riga an tabbatar da likitoci ƙwararru.